Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci barka da zuwa malamingida.com. A wannan darasin zan bayyana maka yadda za ka dashe hoto sama da dungu 3 ko 4 a Coreldraw. Saboda haka bari mu fara. Abin da za mu yi na farko kamar yadda muka iya gani wato na riga na shigo da hotuna guda biyu wanda nake so yin amfani da su. Zan so ne in zana wato tsufa mai dungu 4 wanda take daidai da girman allon tamu kamar muka sani za mu zo nan ne sai mu yi tagwayen caka domin ya haifar mana da daidai dungu. Abin da za mu yi na biye shine zan ɗauki wato baƙar launin nan. To abin da nake so in yi shine ina so in dasar da nan gefen in dasar da nan gefen sai dai za a samu matsala don kuwa a yanda ka san wato harkan dashe hoto a ita Coreldraw idan ka zo kanan sai ka ja wato misali a ce na jawo wato sama to za mu ci da cewa mun ci nasara to amma idan muna so mu yi nan bangaren kuma fa ya za a yi don kuwa idan ka zo kana so ka sake zana wannan to za ta ɓace a saman ta koma gefe saboda haka domin magance wannan abin da za ka yi kawai za ka iso nan ne inda za ka ga an rubuta bitmap sai ka ce convert to bitmap. To abin da zai zo musamman a nan shine wato za ka zo nan ka zaɓi RGB. Idan ka zaɓi RGB sai ka tabbata cewa transparent background ɗin nan an maka ta. Idan ka yi haka to ka ɓata lissafin so sai ka danna wato transparency. To idan ka danna shi kenan. To yanzu za ka iya zuwa kuma ka sake sabuwar wato dashe ta sama. Yanzu da na haka kaga bai shafi wannan da ke gefe ba. Saboda haka zan iya bari tun da dai biyu ya ishe ni amma in kuma ina so in dasar da wato kaman ƙasan to zan iya sai dai a zane na ko da shike bari in yi saboda misali sai in ce bitmap convert to bitmap sai in ce in tabbata na transparency to yanzu kaga zan iya daɗawa a ƙasa bari in zo in zaɓa sai in sake cewa na dashe daga ta nan to kamar da muke iya gani wato ya dashe. Saboda haka kazalika zan iya a gefen nan to amma a yanayin design ina so in bari a daidai nan don ina so in rubutu a sama bari in ƙara girman sai in kawo shi nan to a nan zan tsukar da wannan hoton namu a cikin wato allon namu sai in zo ne in ce power clip inside nan to a nan ma kazalika ina so in dasar da gefe guda yanzu bari in zo ni nan sai in kawo shi nan gefen to a nan kawai abin da zan yi shine zan dasar da gefe guda biyu zan dasar da nan domin su yi cuɗanya tsakanin ita extinguisher ɗin da hoton to a gurguje zan zo ne nan ne sai in ce transparency idan na yi haka bari ɗan matso da shi yawa idan ya yi sai na zo na ce bitmap sai na ce convert to bitmap sai in tabbatar da cewa transparency background na nan sai in danna to zan iya zuwa kuma sai in yi ta sama ko da shike idan na yi ta saman wato zan goge hannu amma dai ka fahimci dai abin da nake nufi bari in ɗago sama kaɗan zan ɗan fere kaɗan ne kawai yawwa kamar yadda take to ita ma wannan hoton sai in ce power clip sai in tsukar da ita a cikin abin nan wato ita wannan tsiffa mai dogon 4 wanda take daidai girman allon tamu. To kaga a nan kai tsaye zan iya wato yin rubutu na a nan domin ina so saƙon ya zama rubutun kenan. To yanzu sai in ce fire. Yanzu dai ina rubutu saboda wato rubutun suna fitowa baƙaƙe bari in zaɓi farar launi sai na wato ƙara sai in ce kamar yadda yake haka yanzu bari in yi rubutu a nan. Sai in sake rubuta wani in ce extinguisher shi ma ya fito baki sai dai barin ba da launi wato ruwan ɗorawa ina gana ya ɗan kuskure a nan sai na zo ni na ce yawwa kamar yadda muka iya gani a nan na riga na tsukar saboda haka barin rage nan don ana so in kana so aikin ka yi kyau ka tabbatar da cewa rubutun sama ka tsukar da shi wato daidai nan haka kamar da muke iya gani
Saboda haka ina fatan dai ka fahimci, kin fahimci ko kuma kun fahimci yadda za ka yi dashe wato a sama da dungu 2 ko 3 a Coreldraw. Saboda haka idan har yau ne kake zuwa wannan shafin za ka iya danna subscribe domin ka samu ilmantarwa ta musamman. Sannan kuma idan kana so ka san duk wani abin da ƙwararre ya sani a Coreldraw, to mun dasa darussa sama da 75 zalla a ma'ana jami'ar koyon Coreldraw. Sannan kuma muna da waɗansu bidiyo makamancin wannan da kake iya gani da za su taimaka maka gaya. Kada ka manta muna da a manhajanmu muna da koyarwa, muna da kunshin na'ura, sannan kuma muna da kayan alatu da za mu taimaka maka wato kyauta wanda za ka iya fara aikinka gadan-gadan a Coreldraw. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com nake cewa sai mun haɗu da kai ke ko ku a wani darasin. Na gode.